about the prof. Ka gane ai wannan gurin nan naka dabo ne a gurin. Cizo one Germany bari ka ji in gaya ma a waƙan Nanja to Germany honestly speaking abinda G-Fresh ya gaya ma gaskiya ne, ka gane? Saboda me akwai abubuwa da dama wanda ya kamata. See, there are a lot of things to say concerning Nanja to Germany, you understand? Guys, you need to tight your belt next time. Times, man, what you they talk about, man? Music is not about friendship. You understand? Music is not about friendship. It's all about who is into the game, who have it in, you know, in blood, man. G-Fresh alamin da kake ta maganganu kana ta suruku ka shiga nan ka inda ka shiga ba ta nan kake fitawa. Bari ka ji in gaya ma ita waka in lokacin ka ne kawai lokacin ka ne, in ba lokacin ka bane ba lokacin ka bane ba. Ka gane? Da ba sa ka a wakan Nanja to Germany ba bai kamata kai a matsayin ka na uba a wannan game din ka zo kana ta wani surukuru burude kana shiga da fice ba. Ku yanzu ku ya kamata a ce kuna daga wasu